komai ba, wallahi ban musu komai ba. Daga zuwa aiki suka kama ni ban ji daɗi ba. Ban sha komai ba, ban musu komai ba. Daga zuwa aiki suka kama ni ban ji daɗi. Wata rana na yi shirye studio zan je wake gurin babban DJ yaban kiɗa na nan take. Ashe azalce ke gana da na dina sake-sake. Mai gaban zai sha duka za ya ji komai ba malam. Da zuwa na ga mutanen da ido bai saba ba, da ganin su na san cewa ba su yi kama da mawaka ba. Suka ce min wai na shiga mota ban san komai ba. Mutanen gun suka ce musu yanzu na zo ba su duba ba. Na ce ban sha komai ba, ban yi kama da mashaya ba. Ku duba don Allah wannan ba halina ba. Me zai sa ku kama ni ba ku gani da komai ba. Salama da mu ko kama za mu manta da wannan ba na ɗakin. Ɗakin nan na da duhu ba za ka gane mutane ba. Abincin kwaki ne bai wuce kolo ma ɗaya ba. Sai ɗan wani wake ƙanƙani ba zan musu ƙarya ba. Abin ya ban tsoro ba za na mance wannan rana ba. Ina jin maini ne halin nan ko ba ni ba. Domin na sha wahala gidan nan ban yi komai ba. Ƙarshe har bulala kai mana ban ji da daɗi ba. Kwana biyu mun kai tan kashe ƙarni na da ba. Mahukunta ina kira don Allah ba don ni ba. Idan kun je neman mai laifi ku yi babban duba. Domin wani ba shi da laifi ke shi bai zama daidai ba. Hakan ne zai sanya ku tsira ba ku rike hakkin kowa ba. Ban sha komai ba, wallahi ban musu komai ba. Daga zuwa aiki suka kama ni ban ji daɗi